yasi, nisan ka ne nima. Ya hadumin manzo barhama yasi, mai baitukan kauna kun shugaba yasi. Na durkusa a gaban ka yau ba wasu wasi, kai min irin kyautar ka barhama yasi. Barhama yasi, mai san ka ne nima. Kyautar ka sirri ce mai ba da mamaki, ai babu mamakin adon mutan kirki. Gado kayo kai ma a gidan mutan kirki, gidan ku ne na hakika barhama yasi. Barhama yasi, mai san ka ne nima. Kakan ka manzo ne nisan ya rai daɗi, kuma Fatima ya ce mun ne gidan daɗi. Asalin fahimta ta ba samuwar daɗi, sai an rabu da kai barhama yasi. Barhama yasi, mai san ka ne nima. Mai hankali kullum sai nuna yasi, ga 'yan maza da yawa sun rabin yasi, sun kwankwaɗe madarar ilimin faɗin yasi, sun samu wannan ne sanadin sayin yasi. Barhama yasi, mai san ka ne nima. Ga shehu ɗayar Bauchi ya samu sururi, ya kama barhama ilimin sai kwari, ya gane hanya ce mai tafiyar sauri, rike gudun kaiwa bawa gudun yasi. Barhama yasi, mai san ka ne nima. Mai cewa barhama Allah ba gane zancen ba, barhama ya dosar bai zo da wasa ba, kullum kiran da ke bin Allah bin Rasulallahi, shi ne kiran shehu barhama yasi. Barhama yasi, mai san ka ne nima. Ba ta na sha'afa ba, san ba da labari na wanda suka minta da shehu sirrin sirri, sun ba shigo a wajensu shehu ya yi musu dore, sai ka yarda da shi shehun mai yasi. Barhama yasi, mai san ka ne nima. Maza abin zancen mu abin lubutu hati, ya kama barhama abba gurin fati, ya san abin da ke ilimin sana siti, ya kama barhama Ibrahima yasi. Barhama yasi, mai san ka ne nima. Gashe Ibrahima ya ba da yarda shi, mun shehu barhama yarda irin tashi, kuma da ilimin yake tare da shi, yasa ya sallama mun shehu yasi. Barhama yasi, mai san ka ne nima. Sai shehu Tijjani yana yanka babba, mai tafiyar girma sarki uba babba, masani cikin ilimi bai juya baya ba, mun shehu barhama Ibrahima yasi. Barhama yasi, mai san ka ne nima. Ga shehu Rabi'u Usman manya matan fama, ya kama barhama kamkam rukun girma, ya ba da soyayya mai tafiyar girma, bai zo da jayayya babun shehu yasi. Barhama yasi, mai san ka ne nima. Ya shehu sale na boye a lafiya sarki, mai hadisai zu ka ba da mamaki, sanya maza su gudu su koya banɗaki, kaunar gabar hama tabbazar can gaba a kashi. Barhama yasi, mai san ka ne nima. Ya shehu Atiku sannin ka ya hidima, da riko da barhama gausi gidan girma, na san kana san
sa sannu babu girgama. To Allah ya bar mu cikin Barhama Inyasi. Barhama Inyasi mai san ka ne nima. Muna da Shehu Aliyu Harazumi na gano, wanda shi burinsa hanya ta kirki mu gano. Mun gode wannan aiki Shehu sirrin gano. Allah ya bar mu da kai da Shehu sirrin Yasi. Barhama Inyasi mai san ka ne nima. Wannan masoyi ne mun Shehu Inyasi, babban masoyin ma kuma bai wasi ne ba da soyayya don can gaba akasi. Shehun mu ɗayar Bauchi Allah ya kai ka ga Yasi. Barhama Inyasi mai san ka ne nima. Labbai kamalan kade ne aboki sani, wato limamin bango masu sanin addini, masu son Barhama Shehu mai zamani. Allah ya kai ku zuwa mun shugaba na Yasi. Barhama Inyasi mai san ka ne nima. Wannan masoya ne mun Shehu mai zamani, yan kaɗan na faɗan ku cikin su ba ruɗani. In na ce zan furta gaba ɗayawa ne ba a auna masoyan Barhama Inyasi. Barhama Inyasi mai san ka ne nima. Kai awaye bawa da ba ka san Inyasi, me ka taka malam ilimi da hadisi. To akwai masanansu masu bin Inyasi, in har sun hauka raga su mulkin su ba wasu wasi. Barhama Inyasi mai san ka ne nima. Za su ce maka Allah, su ce da kai Abdallah, su ce da kai ashabu da ahalin Abdallah, su bayyace ma jikokin da manzon Allah, irin shi Shek Barhama Ibrahima Inyasi. Barhama Inyasi mai san ka ne nima. Da a ce da kwai wani lamari a jikinsu, da tuni Allahu ya fatar da shirinsu. Kaga yanda kai da ba su san Inyasu, an ɗaukaka lamarinsu sama da makiyan Yasi. Barhama Inyasi mai san ka ne nima. Barhama Inyasi mai san ka ne nima. Na sha ruwan ƙaunar daga bani mai girma, ya ba ka kara min shi ne nake nema. In ragargato baitin leken ka Inyasi. Barhama Inyasi mai san ka ne nima. A nan nake neman buza na sa'aya, Allah ka kara min sauri akan hanya. Tafiya ta kai ni gurin kairar la'ambiya, manzo masoyinmu shugaban Inyasi. Barhama Inyasi mai san ka ne nima. Dan bango ne na taho Allah da roƙona, tsira ka ƙara minci gaɗa haman zuna. Sa'ali da sahabu ya'yan ma'aikina, sasar da jikoki irin su Shek Inyasi. Barhama Inyasi mai san ka ne nima. Asada Tijjani da ɗan uwa Jilani, Usman bin Fodi daga wasu mai zamani. Bada mata teku da shi da malan Sani, da sa da malan Kade na bango mai Inyasi. Barhama Inyasi